Mata iyayen maza, mata cikamakin rayuwa, mata matattaran annuri, mata adon gari. Idan babu mata babu gari, duk tarin dukiyar. Ina ma abota tozali da tashar rayuwa. Shirin mata adon gari yana tsokaci ne dangane da al'adu da bayanai kana da sana'o'i irin na mata. Ku kasance a shirin mata adon gari da ke zuwa muku a kowane mako ku a tashar nan ɗaya tamkar da goma, wato Rayuwa TV. Mata adon gari.